Assalamu alaikum sallama babban suna Fatima. Hello Ashiru Tela, ni na wanda na kama ɗinki ni da yaran nan Tima. Ok, na gane dan wasa na. Awu kai tsaka ja haka yadda ka yanka a tahon nan dan arutan ni. Ba ta wata ba wallahi. Kawai ka ce mata ta bace duk jidalin da za ta yi zan to in ba ta hankuri in ce mata bayan sallah zan siyo mata wata. Ita dogon rigar da ta basu wadda za a mata girman ta. Oh, ita dogon rigar nan measurement. Ba ta ɗaya nan sai she ta zanyi wala. Shabu gayi. Ka aka yi bura ƙoƙarin ɗinkin sallah. Migira, tun a zurin can na kallon ku kuna shirya wata muhawara. Sheri na haka kulla kai ba a gani har da ya gwai. Ya giya ta wallahi kai mallan wallahi kurtu zan kira na shi mu ya todu ya kwashi. Me an kai? Allah harka ta samu mu samu ka samu Haka na wallahi akwai ta muka gani daidai gidan mallan lawali. Ganima ta muka son ci wallahi. Tun da yanzu harka ta haka. A wallah. Yana nawa. ashe shege dan hannuna tana rubu 11 wallahi 11 mutai mallan wanga sheri da an kai dore ka wada da ko flash ke mena ba a shi wanga ta akwai ke mallan ka ta amana bari da wannan ita ya sauri ka sayar da mallan lawal ne na sallah ɗaya ce kai cewa hali ba abin mai akwai gada bayan amma ta dan dalili da bi da bayan ka ina jira kuna son ku tsara mai mutum ko na ga lafiya an samu ban yi wannan ke ban yi wannan a bani da ban yi ba ke ban yi ba kai ba ni kai ne na kai ban yi ba Allah a so kan na wallahi abin sai na kai kai ka albasa ta